Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan wannan gida ne muku barka da wannan lokaci tare fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu muku bidiyo ne mu koya muku yadda ake generating din key. A rana za ka iya samun akalla hurhudu so shida ne ko so nawa ne ina tunani kamar hurhudu so shida ne za ka yi yadda za ka generating ba tare da ka buga key ba, sannan ka ƙara buga key ka ƙara samun riya insha Allah. Amma dai muna so kafin mu shiga bidiyon muna so idan yau ne farkon shigo ku wannan gida ku mana subscribe, ku mana liking, sannan ku mana sharing. Idan kun kuna da tambaya mu haɗu a comment section. Sannan idan kana buƙatar shiga wannan gida namu, ma'ana group WhatsApp ɗinmu ko Telegram domin ka dinga samun abubuwa akai-akai, ku shiga description section, akwai link da za mu ajiye muku sai ku taba zai kai ku cikin insha Allah. Yawwa, abu na farko wannan shine link din da na tura a wannan gida mai albarka wanda za ku taba ku generating din key. Abu da farko da aka fara yi kawai ka taba key din kamar haka, ka taba link din kamar haka. Idan ka taba key din link din kamar haka zai kai ka cikin Telegram. Gashi ya rubuta open app, sai in taba open app. To masha Allah, gashi nan ya nuna generate. A sama za ka ga an sa maka bike ride 3D. In ka taba wajen akwai su da dama, akwai abin da za ka yi. Kaga sunayen su akwai bike, akwai my colon, akwai my chain, akwai my train, akwai match, akwai track. To wanne kake so shi zaka fara generating. In kai generating din bike ka je ka sa a wancan ba zai ba. Wannan ya fice ne ma yake yawa. Oh my god, sorry network. Yauwa mu yanzu zamu generating din bike ride, sai mu taba generate. Gashi nan ya fara har sai ya kai 100% sannan za ga wannan rubutun sun fito. Yauwa kun ga da ya kai 100% gashi nan abubuwan mu sun fito. To yanzu abin da za ka yi sai kai copy, mun yi copy sai mu minimize mu koma cikin hamster din mu. Ya za ku yi minimizing? Abin da za ku yi minimizing shine in ka kalli can sama nan din nan za ka taba. Kana taba kamar haka kenan. Yawwa sai ka koma mai sai ka shiga hamster ɗinka. Ka ga minimizing kai. Idan ka kalli ƙasa kun gan shi a nan. Kun gan shi hamster tool a nan gun ina nan bai ɓace ba. Sai ka shiga hamster, bari mu shiga hamster ɗin mu. Yawwa idan ka shiga hamster ɗin ku kun ga yanzu key ɗina a wannan account ɗin. Ina da key guda nawa? Guda 75. To yanzu za ku ga ƙaru. Sai ka taɓa sai can wajen key ɗin kayo copy dama. Sai kai pasting haka. Sai ka taɓa redeem. Kun ga successful. In ka ƙara kallo a ƙasa, idan ka kalli ƙasa ga hamster tools key, barin ku ga wajen. Gashi na taɓa shi yanzu. Sai in ƙara copy. Sai ka yi mai sai ƙara taɓa sama. Sai ka ƙara pasting. Kun ga ya zama 77. Sai ka ƙara taɓa ƙasa. Sai ka taɓa na biyu na uku. Sai ka ƙara taɓa sama. Sai ƙara redeem. Sai ƙara taɓa ƙasa. Sai ƙara taɓa wannan. Sai ka taɓa sama. Mun yi guda nawa kenan? Mun yi guda huɗu kenan. Mun gama da shi. Sai mu ƙara taɓa ƙasa. Kaga yanzu wannan ya riga ya ƙare. Sai mu ƙara generating. Mun gama da bike ride. Sai mu ƙara sai mu zo ƙasa. My colon and shi ma sai kai generating. Yauwa shi ma na kun ga ƙara buɗewa. Sai mu ƙara copy ɗin mu. Menene yanzu muka yi? My colon and sai mu ƙara copy. Still dai kana sakawa zai yi. Redeem. Yauwa gashi nan yayi.
Na yi mistake ne, na ɗauko wannan ne amfani da shi na riga na saka, shi yasa ake yin does not. Still dai akwai ɗaya da ya kamata a ce ban sa shi ba. Yawwa, masha Allah. To kun gani mun gama da na biyu kenan, mun samu guda nawa? In kuka kalla abinmu da muna da 74, yanzu ga shi ya zama 83. Kun ga mun samu guda 8 kenan. To haka za ku je ku yi, zan bakku haka ku ƙara sassauran. Sannan akwai abin da minimizing ɗin idan zai baku wahala wajen kwafi, wani zai ce minimizing ya ba shi wahala. To ko ba shawarar da zan baku shine idan ya bi kai generating kamar haka, idan kai kwafi haka sai ka minimizing gaba ɗaya ka shiga WhatsApp ɗinka. Misali idan ka shiga WhatsApp ɗinka, let assume cewa kana da wata number kamar haka, sai ka kwafi, ka ganta sai ka tura haka, sai ka ƙara komawa ka ƙara kwafin wannan, ka ƙara kwafin na biyu, sai ka ƙara zuwa ka ƙara turawa like this. Duk ka bi kai masa in ka ɗauko su gama turawa haka, saboda idan ka fita daga can in ka koma zai ce ka ƙara sabon generating ne. Idan ka ɗauko su gaba ɗaya ka tura su guda 4, sannan kuma sai ka shiga can ɗin. In ka shiga can sai ka fita haka gaba ɗaya, kana fita sai ka shiga hamster ɗinka. Kana shiga hamster ɗinka sai ka je ka ɗauko ya koma WhatsApp. In ka koma WhatsApp, in ka yi kwafi haka, dama already ka sa su duka guda 4. In ka yi kwafi haka misali, sai ka zo sai ka dawo nan sai ka saka. Minimizing na nuna muku kala biyu, ko wancan ko wannan, duk wanda ka ga shi maka, duk wanda ka iya za ka yi. Allah ya sa mu dace. Mun gode, sai gani na biyu, sai anjima.